wanne kika fi so? Waya. Eh? Waya. Kiss ko waya? Waya. Eh? Waya. Ka inna lillahi wa inna ilaihi. Wai kiss. Wani kiss ɗin me Allah ni waya nake so. Ta bar daɗi inna. Daɗi ne ko wahala? Kiss ɗin? ما في سوي الكلام ما في سوي الكلام Na sauyi kalam. صح ولا لا Sa. صح ولا لا Sa. صح إيه سوي البنبوس Na kai ne sauyi busa. سوي الكلام بنبوسة Ai sauyi na busa. سوي نبوسة Sauyi busa yalla. يلا Ana ma sauyi busa. أنت ما سوي البوس أنا تون تابي باكي bacci sai na sa Ƙarfe nawa? ƙarfe 11 yanzu daga yi Lalla. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. sannu Ka kawo wayar ne? Biya ni wayata. in biya ki? Biya ni wayata in kana son kwanciyar hankali yaushe za ka ba a yi ta da waje ba. in sa rana? to January insha Allah. Ha? Ya saura wata nawa ma January ɗin? So ta biyar ne 4 fa kawai. Kawai ni da ba karen mahaukaci ya cije ni ba. Ok, karen masu hankali. Karen masu hankali ya cije ni. Awa. Saul wani busa. Subhanallah sun. Yaushe za ka ban wayata magana serious? Yaushe yake so? Tomorrow. Ba matsala. To wata kala za ka siyo min? Bibo. Allah sauwa. Ke tana da rike caji ka? Allah sauwa. Kai bibo ce a hannunka tsakaninka da Allah. To ni ma me ma wata da bibo? To ka so abin da ka so a dan uwanka. Duk abin da ka so to ka so a dan uwanka shi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai ka so wa ɗan uwanka. San kai ne wannan kai kana da son ni kuma ka so mata bibu Allah sauki. Sauki ne? To ta yi da ka so. Airtel. Wa? Airtel. Wannan so. Ba kya so? Ba Airtel ɗin ba wata kala za ka siyo mu. Ba sunan ba wata kala. So nake ki keypad. Ka siyo keypad ɗin ka ai sai ka riƙe. To ba matsala. Ni ka ban wannan ka gani idan haka ya miki? Ko rayuwa na san ba za ka iya yi ba. Rayuwarka ba za ta taɓa ma daɗi ba tare da waya ba. Ka shiga WhatsApp ka je ka ga mutane ka ga 'yan mata ka ga samari ka shiga TikTok ka je ka sa bidiyo. An zo wajen. Wai in ji mai tsoron wanka. An zo wajen bidiyo ya mintuna sun kai. Me haka? Ba ka fara ba? Tun daga. To kuma ai da a cikin bidiyon ne. Maguɗa baki. To wake maguɗa baki. Lokacin bacci bai yi ba. Ya yi mana. Ba yanzu ba. Ƙarfe nawa yanzu? Ƙarfe 7. Allah yanzu 11 ko 12. To ke da ke kaiwa ƙarfe 2 dare ke. Sai mu a Saudiya sai mu kai asuba mu yi bacci ma. To da nan da Saudiya ɗaya ne. Mana
To duk dai ba rayuwa ake. Amma ai ba ɗaya ba ne time ɗin da lokutan. Awa biyu ne tsaka. To ai can dai asuba nan ma sai kai asuba. Ba ɗaya ba ne lokacin. To ai tazara awa biyu ne kuma nan lokacin da gari zai waye a can kuma nan gari bai waye. Haka ne. Nan ma kin sha hanif kin cika dan da jaja. Aina. A nan ɗin ma ba sai ki. Za ka kawo su ne? Ga shabaka. To ko wayan ma ban da ita ballantana shabaka. Haba. Ai ban sani ba. Kai ce. Ni da nake da wayoyi. To me zai hana ka bani guda in kana da su kaman mu? A'a ina irin ni da nake da wayoyi. Kai? Ke. To da ina da su amma ban da akwai yanzu. Ni da nake da wayoyi. To yanzu suna ina babu. Allah sarki. Ka saida mun ka cinye kuɗin. Allah sarki. Ƙila ba alheri ba dai a wajen ki shi yasa. Yasa ka sassaida su? Ɗayan ma 150 na saida ta. Na ce asara. To yanzu kuma wata nawa za ka siya mu? Ita 3,000. Kin san ita rayuwa up and down ce. Ko ta 1,000 ba? Ina laifi to. Karanki ne ka. Kai lokacin da ka saida mun karanka ne kama. Ne kama zoma. Da. Karanki ne kama. Kai lokacin da ka saida mun ka kashe kuɗin karanka ne kama. An gwara ni karena ne kama tun da kuɗina ne. Kuɗina ne wanda na je na yi shagwal a gidan Larabawa na siya. Shagali? Na je na yi shagwal. To me kuke kullum ba kuna bacci kuna kwance sai dai ku hau TikTok, ku hau WhatsApp, ku hau YouTube. Haka kuke gani ba? Yawa. Amma lallai baka san me ake ji ba ne ba. Can banza ka kalle su kawai duk wanda ka gani. Duk wanda ka gani yana TikTok irin ya dan samu lokaci ne. Ka gane? Sai dai ku hau TikTok, ku hau WhatsApp ku yi wannan. Hutawan ku kawai kuke yi ba. Ka taɓa gani an samu kuɗi cikin sauƙi? Ba sai an tashi an neme su ba Allah ma ce ya tashi in taimake ka. Kana bacci ne za ka samu kuɗi daga sama ba sai ka tashi ka nema ba. To ko ina ka je dole sai ka tashi ka nema. Haba. Confirm. Wa'azi kike musu? Kai dai nake yi tun da ka saida mun waya ka kashe kuɗin kuma ba karanka ba ne ba ya wannan ka zo ka cinye mun kuɗi. Ka siyo mun wata. Don ni ina ma da haƙuri na ƙyale ka. Na tausaya miki san hawaye take san